Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwa sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tawa mai albarka. Insha Allahu a bidiyon mu ne yau zamu nuna ma yadda za ka yi kai hacking na Facebook account. Yadda za ka yi ka ƙwaci Facebook account ko ba naka bane. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon abin da za mu yi bayani yau kenan. Amma kar ka manta idan baka danna subscribe a wannan channel ba, ka je ƙasa ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu za su zo gare ka kai tsaye insha Allah. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abinda zaka fara yi zaka tafi zuwa Play Store ɗinka, zaka je zuwa cikin Play Store ɗinka. Ga Play Store ɗinmu zamu shiga akan Play Store. Bayan mun shiga cikin Play Store zamu zo mu rubuta, mu je gurin search sai mu rubuta HTML. Bayan ka rubuta HTML zaka ga an ƙara sama, gashi nan za ku ga HTML viewer gashi nan. Ko da iya HTML ɗin ka rubuta za ka iya dannawa akan search. Bayan ka danna akan search direct zai buɗe ma fuskoki kamar haka. To ga wani nan za ku ga an rubuta HTML website infector editor. Gashi nan za ku ga da hoton duniya akan shi. Gashi nan, to wannan shine asalin application ɗin. Za ka zo idan baka yi download ɗin shi ba za ka yi downloading ɗin shi da MB 15 ba haka zuwa 16. Bayan ka downloading ɗin shi za ka buɗe, mun riga mun yi download nashi. To bayan ya buɗe to za ka zo nan gurin ka rubuta, zai buɗe ma fuska kamar haka, kamar ka shigo Google. To daga nan gurin sai ka zo ka rubuta FV kamar Facebook kenan, FV sai ka danna akan search. Bayan ka danna akan search gashi nan zai nuno ma Facebook sai ka danna akan Facebook kenan. Bayan ka danna akan Facebook gashi nan zai baka fuska kamar haka. To zarar ya baka fuska kamar haka, ba nan ba za ka rubuta ba kuma ba za ka danna akan forget password. Za ka danna akan forget password. To da ke mun dan yi gwada aiki da shi, mun yi aiki da shi, za mu fara yin back tukunna. Za mu je mu goge kowanne wannan ɗinmu kenan, kowanne data da yake kan application ɗin. Direct application ɗin nan gurin za mu zo mu danne shi. Bayan mun danne shi za mu tafi zuwa cikin wannan ɗin shi, za mu je mu clear na data. Dole in dai ka yi aiki ɗaya da shi to sai ka yi clear na data. Sai ka zo ka nemi inda aka rubuta storage. Bayan ka nemi inda aka rubuta storage ga clear wannan, sai ka yi clear gashi nan storage sai ka danna akan OK. To bayan ka danna akan OK sai ka koma zuwa cikin application ɗinka. Direct yanzu ya zama kamar sabo kenan. Kun ga za ku ga ya nuna sai mun bashi dama. To sai mu ba application ɗin dama. Bayan ka bashi dama sai ka zo ka rubuta FV ɗin. Sai ka rubuta FV sai ka tafi akan search kenan. Bayan ka tafi search zai ƙara nuno ma kamar haka, sai ka shiga Facebook. Yawa, bayan ka buɗe Facebook za ka zo ka danna akan forget password. Bayan ka danna akan forget password, nan abin da za ka yi, za ka iya searching da suna kuma za ka iya searching da number. Za ka iya searching da suna, za ka iya searching da number. To mu za mu yi amfani ne da number. Misali, to za mu tafi akan search. Yawa, bayan mun danna akan search direct zai nuno mana account. Gashi nan ga account nan guda biyu, ina tunani zuwa uku. To sai mu danna akan wanda muke so mu shiga, sai mu danna sai mu shiga. Gashi nan za ku ga ya nuno mana cewa gashi nan zai turo code biya WhatsApp kenan, yadda za ka kai login. To tare daga nan inda aka rubuta try another way, za ka zo ka danna akan try another way. To bayan ka danna akan try another way, direct zai kawo ka nan gurin. Gashi nan za ku ga send code biya WhatsApp. Gashi nan ga number waya kenan. Send code biya SMS, biya message kenan, za a tura mashi ta message. To direct abin da za ka yi daga nan gurin ga wasu 'yan madannai nan guda uku. To bayan ka danna wannan madannan guda uku, daga nan ga rubuta inda aka rubuta edit page ɗin nan, sai ka zo ka danna akan shi. Bayan ka danna akan shi direct za ku ga ya rubuto muku gasu nan wasu ƙananan rubutu sosai masu yawa. To za ka zo kai ta ja a hankali ne. To direct ya kasance kai memorizing na wannan kenan, na number da kake bukata a tura maka code ɗin, sai ka buɗe Facebook account ɗin. To direct za ku ga, bara mu koma, za ku ga asalin lambar mu. Gashi nan za ku ga ƙarshen ta 888 ne. To za ka zo ka ƙara dannawa akai saboda ku ga number da take kai. Sai ka zo ka danna akan edit. Bayan ka danna akan edit gashi nan sai ka taho. Gashi nan sai kai ta ja a hankali a hankali. Duk inda ka ga number waya bara ku ga, za ku ga inda aka rubuta login. To direct gashi nan da ka zo nan gurin gashi nan za ku ga
via WhatsApp kenan. Gashi nan sai ka zo nan gurin sai ka canja wannan number wayar da take jiki. Za mu saka wata number a jiki. To gashi nan mun canja number. Yanzu mun canja number da take gurin kenan, number da za a tura mana message. To idan ka zo gashi nan kuma biya message ɗin ma sai ka canza ta, saboda ta farko da ka canza ta WhatsApp ce, in WhatsApp suka baka. Sai ka ƙara zuwa ka canja wannan. Za mu canja ta. Yawwa, bayan mun saka wannan number to direct yanzu gama kenan. Amma sai ka nutsu saboda in ka je ka taɓa wani abun ba daidai ba zai ba. Daga nan sama ga wani ɗan aro nan ya kalli sama a cikin akwatin nan sai ka zo ka danna shi. Direct yanzu da za ku ga number mu 88 ce, to gashi nan yanzu za ku ga ta koma 08 ne a ƙarshen number mu. To direct ta koma 08 kenan, ita ce a ƙarshen number mu. To za ka zo ka danna akan continue kenan. Idan kana so su tura ma ta message za ka danna akan continue. Idan kuma kana so su tura ma ta WhatsApp, gashi nan WhatsApp ne a farko. WhatsApp ne a farko. Idan kuma kana so kai login kai wannan ka saka security, misali in zaka iya jarraba security to gashi nan dai duk wanda kake so gashi nan yanzu sai ka zaɓa su tura ma kenan. To wannan ita ce sauƙaƙƙiyar hanya da zaka bi wajen ka karɓi Facebook account. Direct yanzu da ka danna continue za ta nuna ma wannan. Kar ka manta idan yau ne farkon fara ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora